Muryar nakasassu Gang Nation. Mr. Autane. Muryar nakasassu. Agaga, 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 agaga. Bara mu ga gidan suwaye babu nana. Mu kan muna da nana, muna da Maryam, sannan akwai Khadija. Muna da Aisha, kana muna da Hauwa. Gidan ku babu nana? Sunan gidan ku Kango in ba ku da nana. Aga aga, aga aga. Bara mu ga wanda gidansu babu abba. Mu kan muna da abba. A gidanku babu abba? Komai gidanku gaibu ne in babu abba. Aga aga, aga aga. Bara mu ga wanda budurwarsa take da besti. Ni tawa ba ta da besti. Allah raba mu da besti. Budurwarka tana da besti. Sunan ka shawara gi indai har tana da besti. Aga aga, aga aga. Bara mu ga saurayin da bashi da gemu. Ni kam ina da gemu. Allah kara mana gemu. Saurayinki bai da gemu? Sunan saurayinki jalla in bashi da gemu. Aga aga, aga aga. Bara mu ga waɗanda suke so su auru. Ni kam ina so na auru. Ba batun ata da daru. Malam baka so ka auru. Sunan ka sha doke indai baka so ka auru. Aga aga, aga aga aga, aga aga, aga aga aga.